Assalamu alaikum jama'a, ya kuke gida ya aiki? Yau dai na ci bar na fara yi muku voice over. Da farko na ɗauko pressure pot ɗina, na ɗauko ganda na wanda na wanke na zuba ya tafasa. Bayan ya gama na zo na zuba tarugu, albasa, manja, spices ɗina, maggi, daddawa, na jujjuya shi na rufe shi. Yanzu na zo zan haɗa Naanbread ɗina, na ɗauko bowl ɗina na zuba madara, ƙwai, gishiri, yeast, sugar, na jujjuya shi na ajiye. Sannan na ɗauko flour ɗina na zuba, yogurt, man gyaɗa shi ma na jujjuya. Na ɗauko wannan mixture ɗin na zuba shi, sannan na rufe shi ya tashi. Bayan ya tashi gashi nan na ɗauko shi zan yayyanka shi kamar haka. Bayan na yayyanka shi zan zo na rolling ɗin shi. Bayan na rolling ɗin shi gashi nan zan zo na gasa shi. Bayan na gasa shi zan shafa butter da parsley. Gashi nan dai kun gan shi yayi kyau. Yanzu gashi nan yana tashi ga ganda na nan. Bayan ta gama dahuwa zan yi serving ɗinta. Bayan na zuba shi a cikin bowl ɗina gashi nan zan ci da Naanbread ɗina. Kai yayi daɗi sosai, sai kun ji. Bye, na gode.